A yayin da Umar ya shiga jikin Amina, Amina ta yi wani nishi mai ƙarfi, ta ji daɗin da ba ta taɓa ji ba. To kar na cika ku da surutu, ku tsaya ku saurari wannan labarin daren farko daga farko har ƙarshe. Akwai wani matashi mai suna Umar. Umar an masa auren dole shi da Amina. Amina kuwa kwata-kwata ba wannan son auren dolen take yi ba. An riga da an ɗaura wannan aure an kai Amina cikin gidansa. A daren farko kuwa Umar bai shigo gidan nan da wuri ba. Ya tsaya da abokansa suna ta hira, suna shirye-shiryen siyan ko menene wanda ya kamata a shigo da shi. An shirya tsaf domin a rako ango wajen amaryarsa. Amina kuwa dama kwata-kwata bata san wannan angon ba. Shi ma haka Umar bai san amaryarsa ba. Abokan ango suka rako Umar cikin ɗakinsa, tukunna suka zo suka yi nasiha wa amarya sosai, suka tafi suka bar Umar da amaryarsa. Amina kuwa ta kasance tana cikin fargaba domin ta san abin da zai faru a cikin wannan daren farkon. Umar ya yi magana Amina cikin sassanyen murya yake cewa, amaryata, duk da cewa ban san wace ce ke ba, kuma ke ma baki san wane ne ni ba, amma tun da yanzu mun zama ɗaya ya kamata ki kasance ki sake jikinki sosai da ni, saboda ni bani da matsala kamar yadda nake tunanin ke ma baki da matsala. Amina ta ji wannan maganar da Umar ya mata ta yi shiru. Ba ta yi respond a Umar ba. Umar ya matso jikin Amina sosai. Ya buɗe fuskan Amina ya kalli wata kyakkyawar yarinya ne wanda bai taɓa tunanin da ita aka masa wannan auren dole ba. Amina ta kasance yarinya ce mai diri sosai, ga mama ga komai da komai dai masha Allah. Kamar yadda Umar ya kalli Amina ta masa, haka Amina ma ta kalli Umar, dogon saurayi, kyakkyawa kuma shi ma normal ya yi mata. Umar yake cewa a Amina, dama haka kike da kyau, ita ma Amina take ce masa dama haka kake. A wannan daren suka fara ƙaunar junansu sosai. Sai ya ce mata su zo su yi lafiloli domin su ƙaddamar da abin da ya kamata. Amina ta tashi ta je ta yi wanka, Umar ma ya yi wanka. Suka zo suka yi lafiloli, suka zo suka zauna a gado ɗaya. Umar ya buɗe nama, Amina ta rufe da hannunta take cewa ba wannan abin ya kamata ba kenan. Amina ta fara shafo jikin Umar, Umar shi ma ya fara shafo jikinta yana jin daɗi. Menene zai faru a wannan daren? Domin Umar ya san wannan daren shine darensa na farko, kamar yadda Aminan ma take jin wannan dare shine na farko, kuma a wannan dare soyayyarsu ta ƙullu. Umar shi ma jim kaɗan ya fara kai jikinsa jikin Amina kamar yadda take kai jikinsa. Umar ya shafe Amina sab, Amina yadda ta fita a hayyacinta. Can sai Amina ta fara kwaɓe kayan Umar, Umar shi ma ya fara kwaɓe mata kaya. Menene zai faru a wannan daren? Amina ta yi rinƙe Umar sosai, Umar shi ma ya rungume Amina yana shafa kan nonuwanta. Ya zare azzakarinsa, ta kalli doguwar azzakari, gaba ɗaya hankalinta ya tashi sosai. Duk da cewa akwai fargaba a ranta, aka ta kama wannan azzakarin tasa tana mulmulawa da hannunta. Umar ya fita a hayyacinsa jin wannan abin da Amina take yi, shi ma ya kama kan nonuwanta yana shafawa. Jim kaɗan kuwa Umar ya fara abin da ya kamata a Amina. Amina tana jin daɗi. Umar dai bai rabu da Amina ba, inda suka kai wajen minti 30. Amina ta ji daɗi sosai da abin da Umar ya mata, domin ita har a ranta ba ta taɓa tunanin haka za ta zo ta samu Umar ba. Umar shi ma har a ransa bai ji daɗin akan yadda zai zo ya samu Amina da wannan daɗin ba. Ya ji daɗi sosai yadda ya samu Amina a haka. Umar washe gari da safe kuwa, bayan an gama komai da komai, sun yi wanka, sun yi sallah, sun yi komai da komai, sai ya fito gari. Ya fito ya tafi gidansu ya je ya yi godiya wa mahaifinsa akan auren da aka masa. Ya je ya samu mahaifinsa a zaune yake yi mishi godiya, yake cewa baba dama haka take. Babansa kwa buɗan bakinsa yake cewa Umar, ai na san dama ba zan maka abin da ba ka so ba. Na san dole idan ka kalli yarinyar nan dole ka ce kana son ta. Umar ya ji daɗin auren da aka yi masa, domin kuwa bai taɓa tunanin haka zai zo ya samu Amina ba. Ita ma Amina ta ji daɗin aurensu da Umar, saboda ita ma bata taɓa tunanin haka za ta samu Umar ba. To ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin ƙarashen wannan yadda ta kaya.
idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin ne ka daure ka yi mana